Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne dai da yamma Allah ya yi wa babban ɗan wasan barkwancin nan Kamalu Iliyasu, wanda aka fi sani da Kamal Aboki, rasuwa. Kamal Aboki ya rasu ne da yamma tare da abokan sana'arsa yayin da suke a hanyar tafiyarsu ta fita wani sabon aiki. Abokan aikin nasa ya haɗa da ɗan Yarbawa, Bari, amma su dai har yanzu ba a ba da sanarwar suna raye ko suna mace ba. Jim kaɗan kafin rasuwar nasa ya saki wani faifan bidiyo da yake cewa an turo mu duniya mai ibada mun ɓage da yin kwamedi. To Allah ya ji kansa, ya kyauta masa, ya kuma kyautata namu ƙarshen. Idan wannan ne farkon shigowar ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe domin samun sababbin labarai zarar mun ɗora.